Assalamu alaikum ƴan uwa masu albarka. Normally a wannan online space din akwai surutu da ke ta yawo akan misali making money online. So wa'annan misali abubuwa ne guda biyar da zan baka wa'anda in dai kana da wa'annan skills din ko kuma zaka koyi wasu daga cikin wa'annan skills din ko kuma ɗaya daga ciki kawai kake da shi yanzu ko kuma zaka koya normally abu ne da zaka iya making income da shi a nan online space din. But kafin nan normally yana da kyau mu fara misali positioning kanmu a nan online space din. Idan kana so a ce kayi making income online din nan yana da kyau a ce ba wai zaka ɗauki wani abu ne da zai ɗauke ka like shekara ko kuma menene kana ta jarraba wannan abun ba kafin a ce ka fara making income da shi. Yana da kyau kai setting kanka akan misali abun da kake ganin cewa normally akwai mutane da they are already succeed akan wannan abun kuma it takes less time misali with effort wanda zaka iya misali fara making income da wannan abin kenan matukar dai kana using right information ko kuma right process kake bi wanda ya kamata a ce kayi da wannan abin kenan. So normally abin da ke faruwa bangaren misali wa'annan skills inda nake magana yana da kyau misali a karon farko ka sani cewa a nan online space yanzu akwai bangaren technology da aka samu misali bangaren like let's say artificial intelligence. AI misali abubuwa ne da za su taimaka maka misali gurin yadda za ka yi handling misali task ɗinka a cikin sauri fiye da yadda za ka yi a baya yanzu za ka yi improving gurin yin wa'annan task ɗin. Then abin da nake so ku fahimta skill na farko da zamu fara amfani da shi a wannan bangaren shine misali abin da ya shafi bangaren AI proficiency. Wannan bangaren AI proficiency abu ne da ya shafi bangaren like AI artificial intelligence kenan amfani da bangaren AI depending on kowanne GPT-4, Midjourney, Gemini AI da sauransu duka irin waɗannan misali AI din in aka ce AI they are part of AI proficiency. So AI normally abu ne da za su iya baka correct and right information kuma abu ne da za su iya mistake wani guri but suna behaving normally based on prompt inda ka basu kamar umarnin da kake dora su akan cewa ga abin da kake so misali amma generating ko kuma amma misali providing information inda ka bada. Bangaren misali masu amfani da AI a nan online space din muna da like part biyu zan ce akwai bangaren basic users akwai bangaren kuma advanced users. Zan muku example da bangaren Google. A yanzu misali a Google idan ka duba akwai wanda zai zo misali a Google kawai ya san abin da yake yi a Google like bai wuce sacin wani abu ba how to kaza what is kaza that is kawai abin da yake zuwa yi a cikin Google saboda ya san search engine ne zai iya sacin abu kuma ya samu amsa akan wannan abin da misali ya yi sacin. So normally a nan online space din akwai advanced users bangaren Google wanda misali su sun san muhimmancin Google sun san amfanin Google like sun san cewa duk wani information da suke nema suke bukata like akwai a lot of data wanda depending on like abin da suke nema suka yi sacin za su samu wannan information din deep dive abin da suke bukata su ne irin waɗannan advanced users kenan normally su manyan abubuwa misali suke yi bangaren abin da ya shafi search engines na Google kenan. So haka ma a bangaren wannan AI din basic users su ne waɗanda kawai suke zuwa like baki su yi chat da AI ko kuma su tambayi irin like AI wasu questions irin ƙananan abubuwa kenan. Bangaren advanced users kuma a bangaren wannan AI din still su ne mutanen da suka fahimci like AI akwai a lot of opportunity da leverage da zaka iya samu idan kana amfani kuma ka iya amfani da AI. Like for example mu ɗau irin GPT-4 zaka iya zuwa yanzu misali a ce kana da document wanda ya kai like 100 pages ko wani abu ka ce like a yi GPT-4 ya yi scanning wannan like all documents din akwai like part da kake so ya maka like selecting based on kawai abin da prompt inda ka rubuta mishi cewa ga gurare abu kaza kake nema a cikin wayannan pages 100 maybe abin da kake nema bai ma kai page ɗaya ba but zai haɗa duka wannan information din ko menene sai ya zakulo maka wannan abin da kake bukata matukar akwai shi su ne bangaren advanced users. Bangaren AI abin da nake so ku fahimta yanzu misali akwai AI da dama misali zaka iya koyon yadda ake amfani da su depending on wanne task kake so ka dinga handling bangaren AI proficiency din nan. Akwai bangaren Gemini AI, akwai su GPT-4, akwai bangaren su Hagin, akwai Midjourney. Yanzu like a Midjourney zaka iya producing realistic images wanda misali suna da ɗaukan hankali sosai like images in ka gani like sometime in ba an gaya maka cewa is generative with AI ba za ka taɓa ɗaukan cewa AI ta yi generating wannan image in ba. Then like in ka ɗau bangaren Hagin normally akwai irin yanzu mu da muke zama nan mu yi magana za ka iya zuwa ka ɗauko kai creating misali character na avatar misali ba mutum bane like
picture ne ka ɗora a wannan gurin kuma ka ba shi prompt based on yadda kake so a ce ya yi magana kuma zai dinga magana bakin shi yana motsi da komai misali. Akwai part inda ma in ka iya customizing wa'annan abubuwa da saka prompt duk abin da misali voice over din yake magana shine abin da zai dinga faɗa exactly. So wannan AI din ya zama da cewa ka samu ka yi learning bangaren AI proficiency za ka iya making income da shi, wanda ya ɗauke mai misali zuwa kuma bangaren step 2. Step 2 abin da ya shafi bangaren web development, wato misali creating website. Normally a nan online space ɗin da kake gani ana making income sosai a abin da ya shafi bangaren creating website. Mutane da dama a da suna wahala kafin su iya creating website saboda sai ka je ka koyi abin da ya shafi coding kafin ka iya creating website. But normally a yanzu da AI ta zo da abubuwa masu sauki aka samu tools waɗanda suka yi integrating with AI, sai ka ga cewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka zo ka yi creating website wanda a da idan ko da professional programmer wanda yake coding ne zai yi wannan abun like zai ɗauke shi sati ɗaya kwana 4 kwana 3 kafin ya kammala wannan website ɗin, but sai ka zo a cikin awoyi ka kammala wannan website ɗin in matter of some hours kawai. Normally yanzu kamar ne an yi lokacin da kwanaki ina so na yi creating wani website, normally na zo a ƙasa da kwana 3 na yi creating website ɗin nan. Time ɗin lokacin ban ma wai mayar da hankalin cewa like ina so na yi creating website ɗin sharp no, kawai na zo na yi wannan abun na je na ci gaba da sauran al'amura na dawo na ƙara yin wani abun ne a ƙasa da kwana 3 na kammala website ɗin. Akwai yanzu irin tools da zaka iya amfani da su gurin creating misali website ba tare da ka iya coding ba. Abin da nake nufi da coding abu ne wanda yake da sarƙaƙiya sosai, wanda yana ɗaukan misali watanni ko kuma shekara ma kafin ka ma iya learning wannan abin da ya shafi coding ɗin. But with the help of AI sai ka zo ka yi creating website in matter of some minutes ma, like da irin tools kamar su Framer, kamar irin su kuma abin da ya shafi bangaren like 10 web, duka wa'annan tools ne da zaka iya amfani da su ka yi creating website in matter of short time period. Ka yi creating website misali professionally kuma irin wanda kake bukata. So normally wannan ya zama da cewa web development ka duba kaga idan wani abu ne da kake da interest akan shi ka yi research akan shi, akwai a lot of information da zaka samu akai a duk wa'annan abubuwan da nake magana a YouTube wanda zaka iya nema kuma ka yi learning wannan abun ko da baka da skill din, wanda kuma in kana da skill din akwai information da zai zo na gaba wanda ko da ba a wannan video ba zan gaya muku steps inda za ku bi ku fara samun misali ayyuka da wa'annan abubuwan da nake magana akai. Normally shi yasa nake magana akan su kenan, wanda ya dauke mu zuwa step 3. Amma kafin na yi magana akan step 3 dinmu, ina so idan kana samun wani bayani mai muhimmanci kana karuwa da wannan video ka yi like wannan video sai mu ci gaba da video mu kuma kamar haka. Normally bangaren step 3 dinmu a nan bangaren shine misali video editing. Normally video editing na tabbatar za ku ji ana magana sosai, crowd is like ana hyping video editing da sauransu. So is worth it zan ce muku, saboda video editing abu ne da like za ka iya ko a lokacin da kake koyon editing na video ka fara making income da video editing, ba wai dole ma sai ka kware professionally ba. A nan online space din ka sani misali akwai mutane da dama da they need like a musu editing video, ba wai sai professional video editor suke bukata ba, kawai su abin da suke bukata wane ne so cheap kamar yake da saukin cajin su kuɗi idan zai musu aiki. Akwai mutane da dama da zaka iya farawa aiki ko da kana learning video editing ne, matukar dai ka fahimci wasu basics na video editing. Normally zaka iya samun clients wanda zaka yi wa aiki depending on dai ba wani kuɗi za a biya ka sosai ba compare to wanda professional ne, but a matakin da aka ce kuma kana koyon wannan abun kuma kana making income da shi, sai nake ganin cewa wannan abu ne misali da yake da amfani sosai. So let's say yanzu bangaren misali video editing din nan, like akwai abubuwa ko da a wayanka da zaka iya amfani da apps masu saukin amfani wanda baka bukatar a ce wai sai kana da laptop fa zaka fara wannan video editing. No, with just your phone zaka iya editing video even wanda ya kai like 30 minutes 20 minutes long, zaka iya misali creating nashi da wayanka kuma ko kuma kai editing a cikin wayanka ba tare da wani matsala ba. Yanzu normally wayoyi da kake gani they have a lot of features wanda suke iya handling manyan task, normally depending on kalan wayan da kake amfani da ita za a ce. But normally ina editing video like iPhone 6s, na yi editing videos da dama, na yi editing video har wanda ya kai like 20 minutes a iPhone 6s. So normally na tabbatar wayar da kake amfani da ita za ta iya fin wannan iPhone 6s din. Kafin yanzu a kwanakin nan na dawo editing video a Samsung S9 Plus kenan. So abin da ke faruwa kawai kai positioning kanka akan like
ga process in abin da ya kamata ka yi choosing wanda zai baka damar cewa wannan abin fa ba wai dole sai ya ɗauke ka wani lokaci mai tsawo kafin ka fara making income da shi ba. So abin da nake so kuma na ƙara sani akan misali ɓangaren video editing, idan kana da sha'awa na a ce misali ka fara koyon video editing ɗin nan ko kuma kana koya, ka gaya mun a comment section da yes. Idan kuma baka fara koya ba, ka gaya mun da no, shine abin da nake buƙatar misali na ji daga gare ku kenan. Then wannan shine abin da ya ɗauke mu zuwa step 4 a wannan ɓangaren bidiyon namu kenan. Step 4 ɗin mu anan shine ɓangaren abin da ya shafi content creation. Normally content creation na tabbatar cewa kun ji kun sani da dama, misali kuna ji ana magana akan abin da ya shafi ɓangaren creating content, ka gina personal brand, kai creating content da zaka samu attention na mutane. In ka samu attention na mutane, you can make income with it. Abu ne da nake so ka fahimta is kind of confusing a lokacin farko, saboda zaka dinga ganin cewa wa zai ganka, ya zai ganka, wa zai kalle ka lokacin da kake creating content. Abokaninka ma like baka so a ce sun san kana creating content wani lokacin a karon farko da kake creating content. So content kawai ka sani abu ne da idan kace zaka creating content, kana da kuduri ne na a ce zaka yi making so much amount of money. So kai da kuma kake buƙatar ka yi making so much amount of money, dole sai ya zama na cewa kana iya yin wani abu wanda mafi yawan mutane ba sa iya yi. Saboda normally mafi yawan mutane ba za su iya making a lot of money ba. Kai da kake so ka yi making wa'annan a lot of money din, so dole you are willing to do something wanda mafi yawan mutanen ba za su iya willing to do it ba. So wannan shine abin da ya kamata ka fahimta. Bangaren content creation abu ne da zai baka opportunity, zai maka open doors, ka ƙara sanin ma like meye purpose ɗinka a nan online ɗin, wai shin menene ma ya kamata a ce like ka mayar da hankali kana yi a nan online ɗin. Normally ba wai sai kana da niche ba ko kuma menene, kawai ka fara creating content akan kuma menene kawai ya zo maka a rai. Kawai dai ya zama da cewa kana creating content. In the process of creating content ɗin za ka yi finding purpose ɗinka, ka san cewa ga abin da ya kamata a ce kana yi normally a wannan ɓangaren abun. So this part of content creation kuma ina so ku sani like idan kana da interest na a ce misali ka koyi abin da ya shafi bangaren content creation, ina da community da take da course a ciki, wanda normally wannan I'm not trying to hard sell you this, but if a ce kana so ka koyi wannan abun like a lokaci daya, saboda duk na ya hada yadda nake creating content ne na hada information din gaba daya a guri daya. So normally zaka iya zuwa a kwana 2 ko kuma kwanaki 3 ma ya zama na cewa ka fahimci duk yadda nake wa'annan abubuwan, depending on level of understanding naka kenan, kai da zaka kalli wannan misali lectures in da na shirya, but abu ne da zaka iya koya a dan kankanin lokaci kenan. So moving on to step 5, wanda shine abu na karshe a cikin wannan misali video din kenan, but abu ne da yake da muhimmanci sosai, wanda a rayuwar mu a ko ina misali kaje zaka ga ana aiwatar da wannan abun, wato sales and marketing. Wannan normally abu ne da skill ne wanda in kana da shi you are so valuable like individual, imma a company ne, imma a shago ne, ko a ina ne zaka tarar cewa sales and marketing abu ne wanda misali like sai da shi wannan misali kasuwanci ko wannan business ko kuma wannan abun zai iya ci gaba da tafiya, saboda babu sales ba marketing ba yadda za a yi misali a yi kasuwa kenan. So abu ne da in ka fahimci like yadda yake zaka samu cewa misali normally exchange of value yake faruwa, like dole in order kai selling wani abun sai ka bada value, in order a samu a exchanging na currency sai an providing wani value. So normally wannan shine abin da ya kamata ka fahimta, like zaka samu misali a nan YouTube din akwai a lot of information, valuable information da zaka samu akan abin da ya shafi bangaren sales and marketing, saboda abu ne da no matter me kake yi, kana aikin gwamnati ne, kai entrepreneur ne, like kai ka rasa ma me kake yi online din nan, ko menene ko wane ne kai, sales and marketing abu ne da play important role a rayuwanka, a career ɗinka gaba ɗaya, tun daga lokacin da ka mallaki hankalinka har zuwa lokacin like tsufanka zance, you need sales and marketing a rayuwarka. So bangaren abin da nake so kuma ku fahimta anan, kun ji ɗazu na yi maganin cewa like akwai community na wato content pro kit. Zan ƙara breaking down muku wannan abun ku fahimci menene ma like wannan community ɗin take akai tun kafin a ce ma ka registration ko kuma ka yi joining. Wannan community ɗin normally na shirya ta ne da zummar cewa like duk wanda suke so a ce suna creating content, sun iya bangaren abin da ya shafi video editing. So shine process in yadda na haɗa like ni ba zan iya zuwa misali na nuna maka abin da bana yi ba. So abu ne da already ina yin shi,